maza kai hattara ka kama sa'o'inka. Kai yaro matsa wajen da iyayenka, idan kuma ka kiya tuni a ci bakinka. Ba wai yin rawar ba juyin ne aiki, iga abin dariya abun ban mamaki. Mun gano kuma su kulla bakin aiki, kakannin ku so suka yi ta haɗin yaki. Tusa dai ba mu ga ta fura wuta ba. Ni na so in ga Mudi ko yana gida ko ya yi daji. A kai da ma ɗan halattun can. Mudi kai! Mudi! Kai! Ya Mudi! Na ya hannu na kai da hannu. Wallahi dole kai ka kusa abin da jiha take ciki. Ko ni san dan ka san bana nan je ni dawo. To wallahi bari in faɗa ma ƴan soki burutsun ga. Waɗanda ba su iya kama jiha ci gaba. Suna annan suna ba da shawarori. Duk bawan Allah ga wahalar da kai da ya shekaro yana yi cikin jiha. Wanda cika malami. Shi ni an ka wai wani son haka kawo wai a zabai. To ba hissai. What? ina aka sai ku Ya Mudi! Mu wallahi wanda mun ka sani cika malamin. ai shi za mu zabe mu Dan mu shi za mu zabe. To da Kungiya kusan nawa ya buɗa. Ana boye dan takara. Inda gaskiya na abatan lagoro mai tsutsa. ai ba shi ba makati ba ba za ba su kai ba In ba akwai tsutsa ba ana boyo. zaben su mun kai Wallahi dun mu zaba masu jiki kuma to ba mu zabe su ba amma shi irin kokarin da annan suna yi cikin jiha duk lokal gamban din ga 21 babu yanda ba su kai kawahun su ba yanzu na son tambaye ka. Ba Allah da raja banda jirgi bai kaka ne ba. ya kawo Da jima nan an bursa. Ai gidan marayu an nan na bannan ruwa. Kwarai. Shekarar sana ba mutu tuka ai tuka ba. gidan marayun da an jihar ga gaba ɗaya babu inda bai kai tallafi ba Kuma ka duba na argungu tankin ruwa mata ta tankin ruwa argungu guda biyu. kai ina son ka zangamewa gaba ɗai ai an ka ce ma jiha gaba ɗai to ta wuce wuri guda ɗai Kai bari in faɗa ma mu wallahi cika malami makai. Mu wallahi shi dan takarar. kadiba tsakanin da cijawa da matasa wanda aka tayar shi masu ba shawara kwarai Kullun yana ga jiha, kullun yana ga jiha daga ba a kawo mana wani a ɓoye. ga da cijo guda Waye shi? gotomo Annan tana da hali jikan yaya. to ka gani Ni wallahi mu babu ruwan mu da Ga Bello Fije. Ana hisse a hisse in ba hisse ga dan takarar mu na shi ya hadda kai. Haka ne ya ta boyo. to kai halal dama ka sani me taimakon ko da yaushe Ko cika malama shi ka taimakon kowa jihar ka. Ai uban kowa da. To, ai raina. Ya mu shi dan takara. su huta da bayar da shawarar banza mu ba mu su wallahi Wala ba mu. don haka mu cika malamin mun ka sani kuma shi za mu yi Aka ko wanda ka baka ba shi kaka yi ba. shin ba mu ka faɗa taimaka mu da talakawa sai mu zaɓai Kai. ai taimako wanda ya kai na yana kawo gudunmuwa ga jiha Ka san- kuma yana Ka san Bello Fiji. Bello Fiji su za su yin tsaye. Cika malamai ya hito takara. In kana da niyyar hitowa takara ka hito kowa ya gane ka. to ai su Aliyu kwara suna ka ba shawara Aliyu kwara ba wanda ya baka ba. da fiye da fiye Shi biya ka san mota ya ce ya bani. kan Allah nan daga zuwa suna ba da shawarar banzarin jihar da samu matsala wallahi mun gano su Kai. kuma Allah ya gama tona musu asiri wallahi Ka san cika malami shine aka tallar goro manya-manya Kace- waɗanda ba su da kace cika malamai aka ni kenan Ministan shari'a Allah ya kara ma da ka ce yana gaida uwar gida. Allah Aisha cika malamai Inda gaskiya na yadda dan takara ai duniya. na ai bosh ai so ba gani Kai ka ce tsoho akuya. kare yace a baka sarauta Eh. sai ce ku tambaye yara Ka san tsohon kare in cinko ya kama shi ta talaka ko gane shi sheka da gudu. To a yadda dan takara in ba tsoro ba. Mun gano kuma su kulla bakin aiki, kakannin ku so suka yi ta haɗin yaki. Tusa dai ba mu ga ta fura